sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aikina. Tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kuma duk ɗan da ba kai ka wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka. Ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu bane, wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala, kawai na ce bi nan kin ce a'a, zauna nan kin ce a'a, ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to